da lamarin mutanen boyi a zazila abu mai kama da almara ya faru ga wasu jinsi bil'adama a zazila. Menene dalilin ki na neman bil'adama ya baki wani labari? Kai tun kamun kusan su na san sama da shekara 500. A zazila a yayin da suka fada tarkon wata aljana a zazila. Da babu da kuna nan duk daya a kan yayi dare. Yau kuma da wace aka zo? A zazila. Sai a kawo mutanen da aka kawo. Kai aljin mutum ne duba yanda game da wa'annan. A zazila. Ya zo da salo da jigo wajen sarrafa harshe a zazila. Ya kunshi mahimmancin tura sako a ƙasar Hausa. A zazila. Duk wanda ya yi abin da muke so ya tsallake, duk wanda bai ba kisa ne cancanta da shi. A zazila. Amado! A kai wannan takwarkwashashen tsohon jinsin bil'adama, labarinka ya gamsar da ni. Za ka iya tafiya. Ki nuna mana gidan nata. Ya za ina nuna maka gidan mata aure? Kai koma mata auren ce, ni ina son ta haka. Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure. Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum. Lafiya waye? Alhaji Sammani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali. Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne? Wallahi bai wa Allah ni ma din ban fajiri ba. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba? Kaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya naji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ina son ka bar kofar gidan nan kafin in tara ma mutane. Da malamai zan faɗa su. Ai ba matsala tsakanin na da kai. Ai tsayawa za ki yi in ba ni gishiri in ba kamanda. Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba. Da ni da ƴata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sai. Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Ba zan saki matata ba. Wallahi in ba haka ba za ki ga bokaye sai na haukata ka. Ya haukata ne ma. In ba haukata ka ba ai za ka haukata. Ki ji tsoron Allah ba. Ashe mahaukaciya na haifa ba sani ba. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Kike ce ma uzu billahi minash shaitaniya? Billahi la ilaha illa huwa daukaki zan yi in kai ki wajen hizba. Su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aiki. Wannan mutum ku bani da shi. Ni yanzu zahira ta na sani babu ruwa na da duniya. Na yi kuskuren aurenka. Ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki don ba mai aure. Ka sake ta. Ni ba na cin haɗari. Kai ku kake cikin haɗari. Kuma ƙwarai. Hawa'u dama 200 nan nake ta tunani to wallahi ba zan biya ba. Ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba. Naka bani da ƙanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka. Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce.
min kuɗi ka turo an lauke mashina na kashe kamar da ka ba ni ba na yi ko sai ka biya kwace dan mu ba shi kuɗi ya karba dan buhu ba aka kwarkwada kuɗi na riga mun dan buhu ba shi da gane na ci uban shi kwarkwada da ka gada Allah da ka ya hoda ran maka bayani ko so ake kai ni gaba ni ba ba shi na ci ba ciniki muka da shi na tattara babura na ofe na bashi shi kuma sai da gane ke bani kuɗi aka canza sana'a shi ya daina ya kiwo ya kuma ofe ni na bar ofe na dawo kanti ganin hadari ya sa shonka da kai shagan na samun kuɗi ofe ya bace sana'a ta zai ni na ma ina tunanin canza sana'a na sai da mai da kaya na dawo kanti saboda mutane abinci dole ne cin abincin ofe ana cin ofe ne to ni ko dawo kanti shi ya zaba ofe haka akar akai ni gaba Rafta me yake faruwa ne? Tun da wannan abin ya faru, nema na ma gaba ɗaya. Yanzu ma ba ƙaramin sa'a ka ci ba saboda an sa mu kafin an hana ni to yanzu ma ka ci sa'a mamun mu da baban mu ba sa ne shi yasa na. To amma da kin san da akan ki ne da na samu wannan matsala aka bi ne da na rubutu. Akan ki ne da samu wannan matsala. To haka za ka ce? Hafsa, me akan kuma? Tun da haka za ka ce kuma Allah ya haɗa shi da rabansa. Dama boy an riga mu gidan gaskiya. Ai shi ma da irin wannan abu. Garin yaya? Ofe mana. Daga ofe sai ya tafi ofe. Wallahi tallahi sai zarce ofe. Dama shi ofe nan dama ai mu sai da rai muke. Idan ka hau ofe dama ka kaddara zaka kamar soja ne. In kan saba bindigan nan to ko ka kashe ko a kashe ka to haka ofe. Ko mu kashe mashin din ko mashin din kashe ku. Haka muke. Drama boy an fasa. Ya ci kasa. Wallahi ya ci kasa. Kai ba. Ni dai na kasar ta ci dan so ta ci ni ma kaga dai na kaba ta dan abun nan to ya kuma halin da muke ciki ya za a fasa ne ko ya ji ko ana nan me za a fasa ai barin hali sai mutuwa haka nake so haka nake so ai barin hali sai mutuwa a cikin gida ma ne ofe nake a ni na sani Allah a gida ma ofe nake a ni na sani ba zai bar ofe ana samun kuɗi shikenan nagode fa Allah ya nagode ba normal bane a ka'idar dubiya idan ka je dubiya ana dan zuwa da dan yan ledoji ko 2000 haka ko 2000 ka san mu matafiya ne da wannan a rage a ba aya ta ba kaka da kai shan timina to nagode to shikenan nagode to madalla nagode ba nagode bari zai ko zan ƙara ciniki Nan bana nake maza a ofe da kuma Allah ku taimaka a yi gani ku taimaka yawa direba a taimaka
abin da yasa na ce a tara ku saboda ita wannan harka da mai gani ba fasa duda ba fa gudu ba ja da baya. Bar ka ku ga abokin harka ta ya mutu ba duk ba wannan ce ba ina dan jimami ne wani sai ina tunanin ya za a yi zama mutacce ke. Saboda haka wani gang din zamu hada na ofe din nan ba fa sanya. Gaskiya. Saboda haka kowa yanzu rijista zai yi. Dan mu turka tantance namu da wanda ba namu ba. Yanzu ta yaya za a fara wata hanya kake gani? Lungu za ku shiga ku gaya duk mutanen ku da kuka san kuna tare da su wanda kuka yadda da shi su zuwa dan karbo na ba dan hada fam ai ID card. Gaskiya wannan shawara ta yi. Ya ko gani? To bara mu je garanti rediyo ma a sanar ku. A sanar mu bari haka ba kuma ai zai iya haifar mana da matsala ba wata matsala mu za mu tantance namu saboda yan haram su shigo mu za mu tantance su. Akwai barayin mashin. Karka da mu ai duk wanda ya za mu tantance shi ko ma me shi. Wannan shi ne da mu hakan yayi kawai. Kenan ba mu ji ku da karatu shi kenan ba da kuma abin ba wani abu a tsara abin kawai yanda ya kamata. Sai na ga mu bari mu je to bara mu karasa ba wani abu kenan. Ina shirin zuwa kuma kana shirin fita mutumi na mutumin yaya kwana biyu wallahi tallahi nace bari in zo in karba abun wai babur mana Allahu akbar baka da labari babu ne ai Allah cikin iko na ci gaba wai baka fuskanta bane ne ai yanzu alhamdulillah na ci gaba ai na canza wancan harkar na sai da babura gaba daya na koma harkan kanti saboda yanzu fulawa ta mu tafiya ka ce ofe kenan ofe ya ga ma arziki alhamdulillah na sai aka ofe ya ja min da tsiya mun banda rigingimu da ma'aikata a wannan shi ba ofen ba ai canza harkan aka yi ai wani ta kai ma dama shi aka yi ake zan sana'a in ka samu ka ci gaba ka kara gaba wani saboda da fili san ofen kai yanzu da ya dai yanzu na sai da wa ya san dan kurma yaro da shanu baki na gangare shi a mutumi na ne wato shi ya sai babu da shi yake yi kwaye da gaske ofe ne amma ni fa yanzu kanti ne ofe ne to ni ma barin bika bayan ina haka na da kama manzan ka hoji na da kama lafiya kalau lafiya gida lafiya kalau ya aiki alhamdulillah lafiya kalau ni in kai na je gun tsomoro na gane zan karbi ofe ya daina haka yace zo gunka waje na ne yanzu ne nake amma ba na ba magaloli da yara daban-daban saboda kan kai ba ka da magana zan baka an ce kai ko ban ji ba mashin akwai inda baka da matsala zan baka da matsala baka da hankali me kace mu je karba to ba komai zo mu je in baka Alaikum salam. Lafiya. Ko kin gane ni kuwa? Ban gane. Haka. Za ki gane wannan wayar? Ai waya ta ce. Gaskiya mu ne muka ɓaci wannan wayar. Kuma daga baya na yi nazari na gaskiya abin da muka aikata miki ba mu daidai ba. Kuma tun daga lokacin ni na shiga damuwa. Na ce gaskiya in Allah da zan zo a gano ki. Dan Allah ki haƙuri. Ka da wuri? To shikenan.
mashin din ban da san shi ba abin shi a hankali hawa nawa za ka ko ba za ka mani hawa nawa za ka da sani hawa nawa za ka sai kawai ka lissafa ka rubuta mana a tafi za ka tafi ina ruwanka da awai da zan yi in kwana zan yi ba da biya zan yi ba kai ba a kwana da an tafi a kwana biya na yi farko ba na duba agogo kai dan ka karbe hudu karbe hudu dai a karbe hudu agogo da rabi ya gashi hudu da rabi to Kurtanki ne gwano kai. Allah wani bawo ne wannan wallahi. Kai bawo ne. Kai wani bawo ne. Baji ba zan tafi. Za ka tafi to wannan ne. Kai sha. Allah ne sai ka dawo da lafiya. Sha ne. Baji ba zan je da sai ka dawo. Kani? Inda kai ne kake hawa babur din kai ma baka dare ba? Baba wannan harka ai ba fashi mu yanzu muka sa hannu ma wannan harkar. Inda kana ganin abokin nan naka ba kwa rabuwa da hire dare. Dare da rana kuna tare da shi kaga babu. Shi ma ganganci ne yasa ya mutu. Ganganci ne irin nasa ba ya tafiya hankali. Amma ni ko sadab nake bi. Kuma ni duk gangancin hanya ne ina iya wuce ni ko ba wuce. Wato hire ganganci ne na sa ya mutu kenan. Ni warkiya ma ake ce mun saboda iya tukina. To Allah ya sauke. Ai a hankali dole mabudin naka ne. Ya kai da kudin ko kuma ba sai kai ba. A ofe ne. Ofe ne? Kai ma ofen kake hawa? Yanzu ba rayuwa komai ofe ake yi. To Allah ya sauke. Kai ma yanzu kai ofe kawai. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya tsare. ba kudin mota sai a rage ma hanya a baka liti dama neman ka nake ina jin su ja maka ka gane ta dace saboda haka dole ka kyale min ita wannan magana da nake gaya maka jan kunne ne kuma ka san Hausa ta ce idan kunne ya ji jiki ya tsira idan kuma kunne ya ki ji idan ya ci duka ya ba kunne ka gane ko ka gama na gama to ina so ka sani ni idan na raina bola ko shara bana zuba mata sannan wannan abin da kake tamkar harara ne a cikin duhu kuma an samta tambayar ka tana wajen masoyiyata ai ya dai yana kana wani muzure ne ko ka fusata ne jibi shi da Allah wawa kawai kai ni za ka ce wawa wannan nake zo ga magana ba ne da mutum da mutum da kashi da za a yi Wai me yasa dalilin da yasa kake zuwa? Hausa kenan. Ai idan kika ga kare iya shishin da ya dauka zai. Hafsa! Ba dai wannan yaron da na raba ki da shi bane. Magana nake fa. Wannan wanda waya ta faɗi ne ya kawo. Kaga yaro irin ku muke so. Da ashe ku ne irin yara matasa na yanzu waɗanda ba sa komai ne tsatsu irin ku muke so mu rinda abin nan. Ba komai ku ta hankalinka. Ai dama akwai wani yaro da ya taba abin nan da nake kai ƙara ganin sa a kofar gidan nan. Amma kai daman da gani ai sufar mutumin kirki ne kai. Ba komai bari ku ciki. To shikenan. Ko ba wanki mutum
Opay ne fa. Da wallahi ya haure. Daga can ya haure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ka hada ni rigima da kurma. Ya zan yi da kurma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ga can ya haure wallahi. Ba za su samu da yan mujallanci da kuma hukuma. Wallahi tallahi ya haure. Wallahi ya haure. Ana illa zawo. Zan biya wannan mashin din ma. Ta ina ma zan fara? Ala ka tayi a YouTube. Ai kallo na YouTube. Da na san haka wayannan mai shafa-shafa take. A tini da na sai da awakina na sai wayannan. Ba abinda babu a YouTube. Inda yake ka zo akwai a YouTube. Inda malaka ka zo akwai a YouTube. Amma alaikum assalam. Baba da da. Madan baba zo wado. Kana lafiya? Lafiya kalau. Kaga. Dan Allah kaga. Kan mutanen nan. Attajirin tsoho. Sanni baba. Yawwa. Kai. Wai. Ita rayuwar nan kenan haka za ta. Lafiya kana wannan. Lafiya. Allah sarki. Mubarak. Kana nan kuwa? Ina nan. Sai nake ya ka tafi Lagos kai ma. Ina nan. Allah sarki. Kai. Allah ya ku. Yaron nan. Ka ce ba ni bara a bakin gidan. Ina ai ya daina. Inda ya daina ni na san tsohon barawo ne. Ai da ban ce da ruwanka ba amma ni dai na san ya daina sata. Ni kuma na san yayi sata. Amu wa alaikum salam. Amu wa alaikum salam. Aje da. Man bala. Daman wajen kaza ne. To. Wajen na ko gurin shi. Gurinsa amma dai tun da dai an same ka babu jadda ai duk ɗaya ne. Ba sai ran ne bare kenan. A'a, ai shawara ce kuma. Ai ba sai ne anan za ai. To bismillah. To. Abin da ke tafa da ni. Kun san yar wajena wato Hausa. Hausa kenan. Hausa. Hausa ta ita girma. Yana da mun gane ta zuwa. Ai shi sa nake so in shigar da ita daki. Alhamdulillah abun ya zo. Kada su ringa abun nan da ita ko in rasa wace ce. Yawwa to ai ka gara ta abun nan. Gaskiya ne. Ina jin ka. Yaron sunansa Nura, amma kamanninsa na ga alamar dai zai ɗan yi hankali. Yana da ƴan faffaɗan fuska haka da ɗan yana ɗan tara suma. Aka? Yauwa yana nan tafiya dai gashi nan dai haka dai yana tafiya. Dan kuɗin kaman kulba. Ka gama. Shine. An ce to a nan layin kusa da layin gidanka ake ganin yana yawan zuwa. Yana yawan wuciya to shine ne saurayin. Ai ni ina da baba a wajen. Gwanda da Allah saka. Ya jadda kuma. Albashirinka. Na'am. Yaron nan barawo. Yaron ni da iya sai na da yaron nan. Ta ya mu barawo. Daga satan babu ya sata waya. Malam bala. Da dai barawo ne. Amma yanzu ba a sake wa tuwo suna. Ana canja mai. Barawo fa aka ce. Da barawo ne amma yanzu ya daina sata. Amma shine yarinyar nan ta wanda ya sata. Ai gidan zan koma yanzu. Barawo ne dai ko? Ni na san barawo ne. Iya san barawo. Ai zama bai ka zauna. Ni a tarihi na ya ta auri barawo. Malam bala na ce ka zauna. Na zauna. Yaron nan. Da barawo ne amma yanzu ba barawo bane. Ya sunan tsohon barawo. Wanda ya sata da ya sunan yi. Kai ba zan zauna ba. Ba na tafi. To sai an jima. Ta ga mu. Ni gaskiya ce na faɗa. A zambara ka wurin uwa ta mana buɗe dindin. Ba gaskiya ka faɗa ba. Gaskiya da wallahi barawo ne. Yanzu kuma ba barawo bane. Yanzu ma ba zan gane ba. Ni ba san dalilin da ya gane sata ba. Ka bar takalmin ka kofar gida mun. Ina faɗa. Ai kin da ka faɗa gaskiya. Da ba nan da gon same ka ko? Ya nan ka same ni. To dai ta kaina. Mala. Mai ka tafi da mun samu na kai na dan shafe na da waya na mai tsalfi. Ka ma cuce ni ma ni har ƴan YouTube masu ka ga dan iska a cikin ƴan kwabda nan makiran shi ake da Nokia. Mutanen suna wai na zuwa ne. Ki ba ku da labarin abin da ya faru? Me ya faru? Mashin din dan kurma na karba aka sace. Kai kana nufin dan kurma mai ofe? Na karbi mashin din sa aka sace. Ka ko farilla ne fitata. Saboda haka kuma kun ga ya gan ku ya tambaye ku ce kawai ba ku ganni ba.
subhanallah ka ga rigima da dan kurma ba ta mutuwa ba daɗi wuciya zan yi saboda haka zan yi fit wallahi shi yafi ma sauki a gaskiya haka nan wani yaro na gaya maka ya je karɓi mashin din nan haka kaɗan rugu-rugu ya je da kafa sakara 18 a jikinsa amma dan kurma ya dage fa sai fa an biya shi wannan kuɗin mai ka ko dole sa kaga ko kai da aka sace da ranka da lafiya ka da kafon ka biyu gwara ka lallaba ka da ran sa shi karshe dai ka lallaba ka fece da ran sa ta barin sa ta ba haka wallahi kai hadan buzun ka ta bango ta jikin bango zaka na bi kawai saboda dan kurma ta shi kawai Zambo mu ba mu ko. Allah ya da mu ko. Allah ya gode maka da karba da gobe. Ne kuma na hada shirin kurma. Allah ya raba ka da ofe ko? Kuma ka riga ka hauka ta kurma. Ka san yanzu duk inda yake yawo. Yana buga babur yana yanka da. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Baba. Dan bala. Kai ai na zo da labari da dumudumin sa. To ya aka yi. Labari da dumudumin sa. Eh. Dan gidan Alhaji. Yanzu nake jin labari Allah ya masa rasuwa. Wai drama boy? Drama boy ya dauki ofe ya dauka. Ya da shirin ofe. Ya haɗu da shirin ofe. Ai ya dauka ya doshi wata tirela. Ji kake rakakakaka ya shiga cikin tirela. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Albashirinka. Goro. Kai ka kashe shi. Ni ne direban trailer? In ba kai bane direban trailer amma kai ne direban yi musu baki. Ran da suka so su kaɗe ka ne ko suka kaɗe ka wani irin tsinuwa ne ba kwaya. Sati ne ana mun ruwan dumi. To ka kai da baki sai ka ce ba da alkhairi ko ku yi shiru. Ko ba haka bane? Ya za a zalunce Ba haka bane kai kuma ai kai ka hauka ta kurma. Yawwa, faɗa min gaskiya baba. Ya ji da kai akwai faɗan gaskiya baba jinda. Ka tattara ɗan shanu sai ya tattara sai ya kawo. Ya masa gaskiya. Ka da masifa ta yau daban. Ta gobe daban. Ai ba kurma ne a cikin masifa ba ni ne a cikin masifa. A satinan na sai takalmi ya fi kafa 70. Inda muka haɗu. Inda muka haɗu. Kafa na shi bukata na. Kana ina? Ina yin na ruwa. Kana ji na? Yanzu kurma duk inda ya tafi sai dai ka ga yana buga babur. Yara na bin shi. Yana rere wafe ne. Kuma sai dai waye. To kun gani ko? Ga nan. Au. Ikon Allah. Ya gaba kowa ba. Shi yanzu ba ta yi gurin sai dai ka ga kawai yana gudu. A wani ma na sauran makon. Ɗan ba ka sai gano. Baba, me ya tafi? Sai na lauke shi, ya dawo. Me ya dawo? Ya dawo, mashin ya dawo, sauran. Wannan ba naka bane. Kwaran lawa ne. To ai na gara ko babur. Na buge shi, balawo ne kwaran. Mai baburin ka buge. Ni na buge shi. Ka kace ki ko. Ba fara da wani baburin nan. Na ga me karba, na ne kwaran kwata balawo ne. Lan tuba. Ana kake dauko kanka fa. Ban ji ba, magana fa kake dauko. Ba ruwan kai gaba. Kai gaba ba ruwanka. Shikenan. Ba ga ce ba ruwana ba. Ba ruwanka. Gaba. Hai, ana durin wa a YouTube. Na kin ce in baki lokaci zaki tunani shi da yadda yasa na ce bari dawo in ji a wani irin tunani kike Allah ya sa da miki alkhairi Daman ba wani ce a kanka amma ba matsala da ya ce mana in kuma gaskiya Allah ya fita a nemi bincike kuma a kaina shi baban ya ce za a yi to ni na san da irin binciken da za a yi Allah ya yarda ba za a sami da wani kure ba ko wani abu makamancin haka insha Allah ba matsala
damuna ta yi albarka, komai yabanya ta riga ta yi. Wannan damunan muna sa ran za mu samu albarka. Amma akwai matsalar da take faruwa a garin nan, ana yawan kawo mun korafi. Wannan ofe din da ake ta fama da shi lalle ana kawo labari akan ofe din matsala tana faruwa. Haka ne mai gida. Nan shekaran jiya nan a shana guru. Nan masu ofe din nan sun to abu. Suka kada 'ya'yan Alhaji Audu. Suka tafi ko su tsaya ko su waigo. Kuma ba iya su kaɗai suka kaɗe ba, sun kaɗa mutane da yawa. Ai ba laifinsa ba ne, ran kai daɗe, ni ma nan sai da suka rugurguzan abu ɗina da ƙyar na sha, kuma ba laifin kowa ba ne, laifin baba tsomodo ne. Shi ya lallaba ya samu ɗan kurma, ya tattare ɗan dukiyoyinsa ya siya mai da babur, wai ofe. Ni kaina da suka yi ɗiban karen mahaukaciya da ni, da na faɗi ai ban san inda nake ba, na ɗauka ruwan sama aka fara sai na ji ana yayyafa min ruwa, da na farka sai ashe ba ruwa bane, ofe ne sama da ni, kafan nan tawa sai da ni wata 3 da kwana 5 bata warware ba. To gaskiya dole ne a ɗauki babban mataki akan wannan lamarin da yake faruwa. Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Dole ne a ɗauki mataki. Yanzu a ina za a nemo mun baba tsomodo saboda duk inda ake shi ya haddasa wannan fitina. Salamu alaikum, Allah ta maki fada. Yawwa. Ranka ya daɗe matsala yake tafi da ni. Ka tsaya. Lallai ilalla an ce kana da matsala kuma an kawo mun korafinka. Mutane da yawa sun kawo korafin. Ni kuma mene ranka ya daɗe? An ce kai ka zo ka siyarwa da kurma mashin na ofi yana yin ofi. To yana zuwa ana ta yin hatsari a gari ana samun matsala ƙananan yara da manyan mutane. Rannan ce aka ce masallaci ya faɗa da mashin ɗin ciki. Kuma yanzu gashi an ce ya haukace da adda da wuka kuke ta guje-guje a gari ku shiga gonakin mutane ku tattake musu. Haka ne ranka ya dade. To ranka ya dade ni ma abin da ke tafe da ni kenan. Zuwa ne a raba da kuma gashi wanda da ke gani dan sande. Wato ranka ya dade ni fa ba a fahimce mu bane ba fa dan farin kurma na yi ba kuma wayo na masa ba kuma hayinta sa ne ba. Gani na yi mu gaisa yace kwana biyu bai ganni ba ya ga na canza miyar sirri nace sana'a na samu to kuma na samu dafin asiri. Daga haka muka rabu da shi ina gona sai ga kurma ya yi yawan labarin ya ce da shanayensa mu je na kai kasuwa sai babura zai fara sana'a gobe na ce mai to faɗa to zai ni ma sai da nawa baburan zai yi zan canza sana'a sai ni zan canza sana'a ko kuma ka hango ta za ka yi mu je ka sai nawa ma sauki kuma na mai sauki ya saya ga ɗansa shaida ne aka bani kuɗin domin ɗan ba shi wurin kuma kuɗin aka bani. Baba Tsomodo ga mai hankali ka gani ba zan ɗauki mahaukaci ba. Yanzu wannan ɗan nashi bai fi shi hankali ba saboda shi yana da matsala a kwakwalwa. Ai ranka ne lokacin da sai na mai da babu ɗan lafiyar shi lau. Ɗan siya daga baya ne ya haɗu da laluran nan. Yalla bai dama ai ba hauka cewa ba. Sanadiyar wannan abin da ya faru da shi ne. Ya zo ya sa kuɗi ya sai babura kuma sai ya kasance kuma yanzu baburan babu koda. An sace kuma wasu ma an yi haɗari da shi. Amma ni na tabbata yanzu kayansa suka dawo zai dawo daidai. To wa zai nemo mai kai? Haka je ka nemo mai. To yanzu abin da nake so da ku lallai duk inda kurma yake aje a nemo min shi a kawo min shi. Ranka ne da kurme? Kurma. To ranka ne da hede in burgun nan. Domin idan shi idanuna ba zan iya harka kangan nan ba. Ba za ka bar wajen nan ba. Yanda kake da mutunci a idona kake jin magana ta duk abin da na faɗa kake ɗauka sau da kafa. Haka kurma yake jin magana ta sau da kafa. Idan ya ganna anan babu abin da zai. Amma yanzu ka tafka babban kuskure. Dole ne zan sa zagiye maka bulala ta ba. Gafarce ni kai da kuma sai amma yanzu jayayyan nan da kake sai amma bulala uku zagi zan sa ya ma bulala uku lallai yanzu za a dauki mummunan mataki a kanka yanzu abin da nake so da kai ka je ka kira mun dan kurma ban kare da amun afuwa sai fa an kira dan kurma kana zaune ba haɗuwa inuwa daya sai kun haɗu ka je ka kira dan kurma zagi ban kare da sai fa an kira dan kurma ka zauna nan kai ka sake Mada lamarin mutanen boyi a Zazila abu mai kama da almara ya faru ga wasu jinsi bil'adama a Zazila. Ni ne dalilin ki na neman bil'adama ya baki wani labari. Kai tun kamun kusan su na san sama da shekara 500. A Zazila a yayin da suka fada tarkon wata aljana a Zazila. Wannan ne na tuna. To sai da da babu ku da kuna nan duk daya a kawo yayi da rai. Yau kuma da wasu aka zo. Zazila. Sai a kawo mutanen da aka kawo. Kai aljin hukun ne duba yadda ya mai da wa'annan. Zazila. Idona
ya zo da salo da jigo wajen sarrafa harshe azazila ya kunshi mahimmancin tura sako a ƙasar Hausa. Azazila duk wanda ya yi abin da muke so ya tsallake, duk wanda bai ba kisa ne cancanta da shi. Azazila a kai wannan takwarkwashashen tsohon jinsin bil'adama, labarinka ya gamsar da ni. Za ka iya tafiya. Shigo mana. Lafiya kenan. Kai mu yan sanda ne ma manta da cewa gwamna ya hana koyon biyu. Billahi al-azim. Dan Allah kai hakuri. Wallahi dan Allah. Dubu zan baka yi. Unguwa uku ne ke nufi baka ji ba ne ya baka. Unguwa uku. Na dawo to wani lokacin tun na kafa kofi na a kar ba bai da ko na lazimi tun karfe 6 sai in kai 12 rana. Yaro yanzu nan ma ni za ka duba ya ka ce in kallon kwato. Za mu kai ka ne ba ai shi sarki rami duk wani mai jaki sai ka wara zahiri kamar duk wanda ya ɗebi a bai baka kuɗi ba tsakanina da kai Allah ya ci. Amma ba akwai matsala ba wallahi. Matsala? Da sauki dai amma na so. To wajen irin magana ce ga mu. To kare dai ina ji ga mutum. saboda haka ni gaskiya abin da nake so da kai kaga tun da ya fara bin takan daya wajen kai yar kaza a dan ni sai ba ke hukuma ma tana tsoron hukuma ashe bakin kayan ma ya zama aikin banza kenan tun da har za mu iya samu gudu yawon da ba zai taɓa jin daɗin rayuwar ba na ɗaukan ma wannan alƙawarin ba ka haifu ɗanin ka haifu ɗanin a daure shi kawai ni ne an zo an ce mu an daure shi ni kawai an gama komai ni kawai karamin aiki na bari ka zo mu tafi kuma mai da mutunci ana ganin mu da cikin jadi da mutunci na banza ne ba da dubu da fitar ba da ba mu ga dala idan ya baka dubu sai ga abin da Allah kula no ba mu gana ba kin Allah muke ba Laraba kai kina da ciki da gaske ne kuma kai ka san wani abin da muke zalunci ne wannan mu samu abin duniya ne ma samani wannan ma ta bayan mango aka bi min Allah ya maka albishir ya ku da zuwa Allah taimake bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Zangina yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah a kofar gidanka gani ko a masallacin kuwa ko ka je mana in kun kira ta sallah in ta zo sai ku ga wasu waye za su zo ba ta da tabbas mutum sai Allah koya mutu sai an daure an daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar to ka bi wani muje wannan bikin yata shin idan kika yi aure kika wannan yin dan uwan naki ko za ku ce Allah ne haka ina gishirin. ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi kwano guda
aiko za a sha shayi da ganin wani abu harkin yata a zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba shi ko wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba ya kasa ganin laifin ɗansa harkin yata na son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa duk mai kaunarka ya ga mai komai a rayuwa Idan ka miƙe nan wa. idan na miƙe nan Za ka ga wani gida yana kallon ka. zan ga wani gida mai kallo na Kana kallon sama za ka ga rana. to ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa kin yata dangarwa yace na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kai hujewa kin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala babu mai sa shi ko ya hana shi kin yata da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzon ka hoge na ma kokari kai ta daga kamfanin Kabuwa Film Productions jaruman shirin Rabi'ul Kadawa Ado Isa Gwanja Musa Mai Sana'a Fatisha Umar Ahmed Aliyu Tagi tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad kudin ma ba yanzu a bani ba mutane kaga mai trader sai karshen wata motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai karshen wata ba amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai karshen wata dan irin ku a cikin al'umma ba su yi hakuri ba to waye kuma ya rage cikin yata kullun talaka shine kullun a baya ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna kaga hawa mota da kokawa talaka tsadan mai wulakancin alkali wulakancin yan sanda a dangwali yawu talaka bai taba kirga miliyan 1 ba kuma wai a ce ka tafi wuta me kai ka karambani bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita Naki zai tashi naira gaya bikin yata labari Abdullah Muhammad shiryawa Abdullah Mahaƙurci daukar nauyi Aminu S. Kleba mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan duk tsara labari game da bada umarni mu ji tafa H mu shi zai sa ba za ka ɗauki bindiga ka harbe dan uwanka ba 1977 a tsoron gidan hakimi an yake mana abacha da ba ga ha jaka da mana'ura ya zangi moriyar ka da nisa shine kadai ke iya mayar da dan mowa ya zama dan bora Wallahi so nake in yi karatu in zama likita da idan na taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma. Dama kina da wannan tunanin? Wai ƴata so nake ta yi karatu ba wai talla ba. Da kai makarantar ka tsaya haka riga daban wando daban ƴaƴanka suna cikin walakiki. To ai duk walakijin ƴaƴana ba su ɗebo kayan ƙari ba dai ko? Kayan ka kenan ai kai ne ƙarin. Jigon rayuwa daga kamfanin One Family Film Productions. Goro mai zaƙi nake muku tallan. Haba ƙawata, ai karatu gaske ne. Idan kika yi karatu komai zai zo miki da sauki. Ai kin tsalle auren karatun dan ce. Ai na ga maki abin na Allah ne. Shekara 1 ko shekara 2. Babu abin da za a baka a fidda kai daga cikin kangi kamar sa. Da za a samu gwamnatin da za ta ɗauke ma iyaye ilimin 'ya'yansu da ta gama musu komai. Yanzu na gwamnati ya sanar da ku sarakai cewa ku faɗawa daga can da masu unguwanni su kuma su faɗa wa al'umma cewa ilimi daga yanzu kyauta ne. Amma fa mutum mugu ne ko ya mutu sai an ɗaure shi. Makarantar banza, makaranta ce ta banza a hadu ba za ki ba. Ba ba tsoron ka muke ji ba. Dole 'ya'yan mu su yi karatu. Karfi na ya kare. Yaushe haɗiya ta yi karatu. Ta gama har ta taimake ni. Magana karatu ce aka yi kyauta. Ba kyauta din ba lallai kasance dole a wannan jiha. Jigon rayuwa. Ya ba abin da kai mata kana zuwa kana karɓar kuɗi halin iyayen yara bayan kuma an gaya muku cewa wannan ilimin kyauta ne. Ilimin mai girma gwamna shi ne ilimi na 'ya'yan talakawa ya zama daidai da 'ya'yan masu kuɗi. To a wata doka wadda za ta hana yawon tallace-tallace barkatai don babu dalili. Idan ba a ji bari ba kuwa
a jihoho idan kake yin sharan masallaci tabbas kayi ta kasuwa. Kike san ko me za ka a duniya yanzu in dai baka hada da mata ba sai ga abubuwan ka ya lallace. Kamfani sai da mata ake yi. Zaki tallan goro? Duk abin da kake so babu ni ma ina son shi. Har wani bashi an sa ciki? Cikon rayuwa tare da gabatar muku wani sabon yankan rake Anas Idris dan Alhaji. Mun same shi game da muna son mu fara karatu ya nuna mana shi baya so saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. Kadiran Umar dan alaman wahayya. Idan har baka da kuɗi danka ba zai yi karatu ba. Ta ce wai gwamnati ta mai da ilimi kyauta. Ta rabu da ita munafuka ƙarya take. Daidai kuma babu canji ko a cikin ku akwai to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su ga wannan ba. Ki bar canjin ma na bar miki. Na gode. Duniyan nan ɗazu ne akan abin da mace za ta yi. Labari Ahmad Isa TJ, tsara labari Malam Zax, shiryawa Ambassador Ibrahim Sabon Yayi, ɗaukar nauyi Anas Idris dan Alhaji, ba da umarni Hamisu Yusuf Ayagi. Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Jigon rayuwa. Ki taimaka ki nuna mana gidan nata. Ya za ina nuna maka gidan mata aure? Kai koma mata auren ce ni ina son ta haka. Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure. Yo ko a barikin sojoji yake ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum. Lafiya waye? Alhaji Sambani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun bai kai ga na tashin hankali haka ba ki kwantar da hankali. Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne. Wallahi bai wa Allah ni ma din ba fajiri ba. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba. Kaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya naji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ina son ka bar kofar gidan nan kafin in tara ma mutane. Da malamai zan faɗa su. Ai ba matsala tsakanin na da kai. Ai tsayawa za ki yi in ba ni gishiri in ba kamanda. Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba. Da ni da ƴata duk abin da muke nema a doron duniyar da sai mu sai. Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Ba zan saki matata ba. Wallahi in ba haka ba za ki ga bokaye sai na haukata ka. Ya haukata ne umma. In ba haukata ka ba ai za ka haukata. Ki ji tsoron Allah ba. Ashe mahaukaciya na haifa ba sani ba. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniya? Billahi la ilaha illa huwa daukaki zan yi in kai ki wajen hizba. Su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aiki. Wannan mutum ku bani da shi. Ne yanzu zahira ta na sani babu ruwana da duniya. Na yi kuskuren auren ka. Ke dai sai dai kasa ta ci naman jikinki dan ba mai aure. Ka sake ta. Ni ba na cikin kai ku kake cikin haɗari. Ba warai. Hawa'u dama 200 nan nake ta tunani to wallahi ba zan biya ba. Ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba. Naka ba ni da kanwa ko ta 'yar uwa da zan iya cewa zan baka. Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce. Kuwa masu zaman kansu gurguwa makauniya mai ido doguwa gajeriya tsaka-tsaki kowace ta fito. Husaina Ali Media Production ki gabatar muku da Sama ta Ƙas. Ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya onu. Ga ta dai nan gidan ko rediyo ba ma ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji. Sai dai ka zanga ko ni ko ita. Sun fetsare idanuwansu, sun ki Allah, sun ki annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu. Na yi miki alƙawari amma zan aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci. Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima. To lalle ka cika makiyina na dindindin da anan Allah makiri. Me yanzu zaki wa namijin bariki kuka? Iyaye da kakanni mun gudu an taɓa samun karo a ciki. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai kaga ta ce kar a fito sati biyu. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house so anything can happen. Sama ta Ƙas ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu. Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta naira 2.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi. Zan ba yi mutane shi ne. 500 ce. Ni za ki wa fari? To me zan yi ma da kai? Turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira, sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna, sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugaban mu annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shi. Madalli dangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, dangarwa ya ce na raina sa. Tun kan haifi ka baka kuma ki mana wa'azi. In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya ba na shan sigari. Gobe duna Allah ku koma gida. Ya za mu ci maganan magabata ba za a gan mu anan ba. Shiryawa Abba Ikamfa, daukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumati, bada umarni Husaina Ali Muhammad. Ka je ka tambaya ka gidajen giyar da suke nan gurin ni in muka je ba kula ba ki aje mana ba. Bututu ake zira mana a tankin gidan giyar. Sami da tan. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kankama. To yanzu abin alfahari ya zo bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku za ki kasa 3. Za ki ba wa Mandiya kashi 1. Sannan kuma za ku bani kashi 1. Za ki ɗau kashi 1. Dukkanin nan ba na gaya mai in ba rarara ba. Ba ka mini ko ba ka mini ko don rashin mutunci. Ni ba rashin mutunci. Sodan wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki bada kuɗin da kike na nan